Tambarinka yau na zo zan doka da gaisuwar in girma sai kayi bambarewa sarki gidan nagarta yayi. Tambarinka yau na zo zan doka da gaisuwar in girma sai kayi bambarewa sarki gidan nagarta yayi. Farko na sanya sarki Allah mai tafa mai lokaci ya kawo sauyi gidan nagarta yayi. ka rike shi ya yi shi maka komai shi ne yake budawa da kalamari da zafi sanyi gidan nagarta yayi. mai na farin cikin saukar ka bambarewa dole in bugo kiɗa ba sanyi gidan nagarta yayi. ka guzo mu gaita dan albarka dubun masoya sun bi yaran la gaisuwa na mika Allah ya karo girma. Tambarinka yau na zo zan doka da gaisuwar in girma sai kayi bambarewa sarki gidan nagarta yayi. Sa suke da kyau ga gayu da sai rayin yan mata wata rana duniya labari gidan nagarta yayi. zama kainuwa da shan Allah ne suna ta kallon ka kan a gaba zuciyarsu ba an nuri gidan nagarta yayi. in ka wuce ni wanda ai zai so ni gidan nagarta jama'a da yawa suna ta fatan kairi gidan nagarta yayi. kai karke gwanin ka ne ganawa bambarewa har da yana ta fatan kairi Allah ya karo girma. Tambarinka yau na zo zan doka da gaisuwar in girma sai kayi bambarewa sarki gidan nagarta yayi. namiji ta a daji namiji Bambarewa sarki ka doke yan mazajin zaki bambarewa sarki ni na kulle ne na zo cire aiki bambarewa sarki maƙiyanka za su sha mamaki bambarewa sarki. su ta baka ka zama lantarki ka bi siya yan banki na faɗa yana yin kari Allah ya karo girma. Tambarinka yau na zo zan doka da gaisuwar in girma sai kayi bambarewa sarki gidan nagarta yayi. ita gaskiya matakin nasara sun rike ta da himma na tabbata kuna da kima gidan nagarta yayi. ka sha gabansu sai sun baika su sun jira ka a baya da ni ka wuce su yan gulma gidan nagarta yayi. kuka da gaske karfin yaro waye ya ce mana shine ba kai ba shi kyautar goma gidan nagarta yayi. wasa babu a sana'a ka zamo tauraro ko ne ka haska birni kauye idan gari ya girma. Tambarinka yau na zo zan doka da gaisuwar in girma sai kayi bambarewa sarki gidan nagarta yayi. ka mai gida a gefen daji Bambarewa sarki a nagarta kai ka zamto gamji bambarewa sarki na san ido yake jin yaji bambarewa sarki kuma kaci ake sakawa keji bambarewa sarki. na san gana take shan murji na gane ba tamkar ka ga al'umma suna gaishe ka Allah ya karo girma. Tambarinka yau na zo zan doka da gaisuwar in girma sai kayi bambarewa sarki gidan nagarta yayi. ku ne farin cikin al'umma da kowa ke tunkaho ku ne kuke saka min nishaɗi gidan nagarta yayi. na san matasa sai da nishaɗi idan ku babu nishaɗi tilas jiki yake shan kuɗi gidan nagarta yayi. kasa na zancen ka da santukan alkairi ni ma anan ina ta nishaɗi gidan nagarta yayi. bai tambaya ka zo ga amsa bambarewa ne maliyar in bakin ciki sun koka maliya ta girma. Tambarinka yau na zo zan doka da gaisuwar in girma sai kayi bambarewa sarki gidan nagarta yayi. ga gida na wasa Maliya sai ka canya gasa don ba ya kai a wasa Maliya tun da kayi rasa kuma kai ta bambarewa Maliya mai abun fadowa ni kanka ban gujewa Maliya ka saman tanawa ai banka ban gazawa har da madina shugaba zan sanya da bambarewa sarki jama'a suna ta fatan kai Allah ya karo girma. Tambarinka yau na zo zan doka da gaisuwar in girma sai kayi bambarewa sarki gidan nagarta yayi. Barinka yau na zo zan doka da gaisuwar in girma sai kayi bambarewa sarki gidan nagarta yayi.